Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dad, yau ku fita aiki ba ne? Wallahi dana ban fita ba. Bashi ya mun yawa. Idan na fita ban san ya zan yi ba. To ai baba yana da maganin matsalar ta. To dana. Dai bashi ne ya ma yawa ka kasa fita ma ko waje. Ina da hayya wadda zan baka da insha Allah matsalolin ka za su. A faɗa na addu'a da ina buƙatar. Dama ɗazu ne na ji wani abokina ya kunna wani wa'azi na wani malami yana magana akan bashi. Shine na ce shi tura min bidiyon. Masha Allah dana. Shi yasa nake alfahari da kai. Allah Ubangiji ya baka zuri'a ta kwara. Zan kunna maka shi da ka ji yanzu. Kai ta wasali da wannan baka ƙara talauci wallahi. Ba za ka ƙara yin talauci ba ka ga an kai wa Allah wannan kirarin ko ba za ka ƙara cin bashin da za ka kasa biya ba. Ka gwada kuma ka gani. Ka ce Allahumma antal awwalu laysa qablaka shay'un wa antal akhiru wa laysa ba'daka shay'un wa antal zahiru wa laysa fawqaka shay'un wa antal batin wa dunaka shay'un sai ka ce sai annabi ya ce iqda annid daina wa aghnini min al-faqr. Duk bashin da ake bi na Allah ka biya mu kuma ka ƙara mai da ni talaka in rasa abin da zan ci ko in sha ko in sutura ko in magani. Ina alfahari da kai dana. Ba kamar wancan ba. Kaga wancan tun da zo muke zaune nan da shi. Ba abin da yake kai face ya saka min waƙoƙi. Na gode Allah ma albarka ka ji dana. Allah ya ma albarka.